Assalamu alaikum, kada ku manta kuna nan dai a Classic Videos. Yau bidiyon mu zai kasance akan fara amfani da KINEMASTER. Fara aiki. Don haka mu fara aiki. So kamar yadda kuke gani wannan ne KINEMASTER. Yanzu zan nuna shi, za ku iya samun shi a Google Play Store ko kuma App Store. Sai mu shige shi. Ya gama budewa sai mu shiga na tsakiyar nan, wato shine edit. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan na tsakiyar shine in za ka yi editing sai ka danna shi. Gashi nan aro zai nuna shi, gashi nan in ka danna shi zai nuna ma ratio da za ka zaɓa. Akwai 16.9, akwai 9.16, akwai kuma 1.1. so ni dai ina amfani da 16.9 wanda ni na san dai yana da kyau. To kamar yadda kuke gani in kuka shiga sai ku je media, zai nuna muku abubuwan da kuke so ku yi editing, wani video kuke so ku yi editing ko kuma hoto, sai ku zaɓe shi. Minti ɗaya bari ya gama zaɓa. Kamar yadda kuke gani ina neman bidiyon ne, da Allah ku yi haƙuri. Na yake bari mu gani, da Allah ku dai ƙara haƙuri, ina neman bidiyon ne ya ɓata mu. Kamar yadda kuke gani ina neman bidiyon. Bari mu gani. Gaskiya dai ya ɓata min, to bari mu nemo wani, bari kawai mu sa background, sai mu sa logo in channel ɗin. Gashi nan mun ƙara da logo in channel ɗin, sai mu ce good, sai mu je background ɗin, sai mu je good, sai mu ce layer, sai mu je media, sai mu ƙara da logo in channel ɗin akan background ɗin kuma. Gashi nan nasa. To logon ba na so ya kasance a tsakiya, bari mu dawo da shi akan background ɗin. Yanzu sai in ja bidiyon ya je farko, ta ƙarshen ma in ja shi ya zo tsakiya, shi nan zai kasance akan background ɗin. Gashi nan na ja shi ya je farko, yanzu ta ƙarshen ma na ja shi ya zo tsakiya. Gashi nan sai cropping ɗin shi ɗan ƙara mai girma yadda nake so dai. Gashi nan na ɗan ƙara mai girma. Sai in je cropping. Yawwa ga cropping nan, yawwa ga cropping. Sai in ce on, wancan max ɗin da aka ce on. In ina so in ƙara fader sai in sa mai fader. Ina so in yi cropping ɗin hoton, gashi nan daga jikin hoton ya nuna. Ga fader kuma na ɗan ƙara mai fader in gefe-gefe ya dishi-dishi. Ni ka ce good. To yanzu sai mu ɗan ƙara cropping ɗin shi dai. Za mu iya ƙara mai shape, circle ga square ga star, duk dai ga su nan za ka iya sa ko wanda kake so. Amma mu bari mu bar namu a square. Ɗan plus ɗin nan na tsakiya za ka iya ƙara wani abu kamar animation ne haka wanda zai juya, ko ya kamar kwalba ne ya fashe. Gashi nan za ka je na can ƙasan shi. Duk ga su nan, amma ni da wannan nake amfani, 3D transition. Gashi nan kun ga cracked glass, gashi yayi kaman kwalba ne ya fashe ya jujjuya. Duk dai ga su nan da yawan classic transition, duk ga su nan. Zoom out, gashi nan ga kuma 3D transition ɗin, ga cracked glass, ga powerful, ga on stage. Kun ga zai zama akan stage ne, kamar yadda kuke gani yanzu zai zama akan stage ne wannan hoton, kafin background ɗin ya nuno zai zama akan stage. Sai mu yi cropping ɗin shi yanda ba mu so ya kai sai animation ɗin ya faru kafin ya juya, ko kuma sai kafin ya faru kafin ya juya. Amma mu bari mu sa namu a 3D transition, mu bar shi a cracked glass. Sai mu je can sama inda aka ce good, sai mu danna good.
ga kuma wani nan travel, ai kamar jirgi ya wuce hazo. Aka iya ƙara ɗan rubutu ka ɗan ƙara mai wani rubutu haka. Duk ga su nan duk suna da yawa. Amma mu bari mu bar namu ga kuma wani nan dai duk ga su nan da yawa. Ga split, ga spin, ga on stage, duk ga su nan picture in picture, video tiles, split screen, ga corners, ga wannan, ga kuma color tiles. Ga phone kuma ga wanda zai dinga yi kamar shape, ya faru kamar shape. Amma mu bari mu ga a wanda za mu bar namu wanda da ya fi kyau. Bari mu je 3D transition, bari dai mu bar shi a cracked glass ɗin nan. Yanzu sai mu ce mai good. Gashi nan yadda bidiyon ke faruwa. Za mu iya sa mai wani ɗan star haka, ɗan dai ƙara mai sticker. Kamar yanzu. Bari in kan za ka iya ɗan ƙara mai duhu gefe-gefe ya haske sai tsakiya ya duhu. Haka dai ka iya sa mai abubuwa da yawa. Ga hoton kuma sai mu ƙara mai ɗan wani abu dai haka. Ka iya ƙara mai overlay, multiply, ina kallon yadda hoton ke cancanza abubuwa. Soft light, hard light, lighting, duk ga su nan dai. Darken, color burn, to duk dai ga su nan. Amma bari mu bar namu a normal. Na normal, duk ga su nan kuna gani. Ga normal, bari mu bar namu a normal. Aka iya ƙara mai dishi-dishi ka ƙara mai sharp, ya sharp sosai. To bidiyon mu za mu iya ƙara mai ɗan sticker haka, sticker ya dinga motsi. Bari mu yi play mu ga. Kun ga yadda abin ya faru? Yanzu sai mu tafi mu je ɗan farkon lap na biyun. Sai mu ƙara mai wani abu, bari mu ga mu je settings. Ga shi nan bari mu ƙara sticker tukun. Bari mu sa crown. Sannan mu ƙara da yi cropping ɗin crown ɗin tukun mu kai shi inda muke so. Mu gama cropping ɗin shi sai mu gyara shi lap ɗin sticker. Ya daidaita da na low da na hoton lap na biyun. Yanzu ga shi nan cropping ɗin shi da kyau. Sai mu ƙara wani sticker. Bari mu sa tauraro mu gani. Na tauraro, yauwa ga shi nan. Shi ma sai mu yi cropping ɗin shi yadda muke so. Kamar yadda kuke gani dai muka gama cropping ɗin star ɗinmu, muka gama kai shi inda muke so dai. Mu yi cropping ɗin lap ɗin shi ma. Mun ɗan ƙara na crown ɗin na hulan sarkin. Sai mu ƙara mu rage na star ɗin ya dawo daidai da lap na biyu. Mu yi playing ɗin bidiyon mu gani. Kuna gani ya juya. To yanzu za mu iya ƙara mai key, wanda a yayin da bidiyon ke playing za mu iya sa wa'innan stickers ɗin su dinga motsi duk inda muke so. Bari mu gani. Nan bari mu je settings mu gani. Sorry ba anan yake ba, mu je baya. Ba anan bane. Sorry ba anan bane. Okay, shi na yi clicking akan icon ɗin akan lap ɗin da nake so abin ya faru. Bari mu gani. Yauwa ga shi nan. Sai mu je inda aka sa wancan key ɗin, bari aro ya nuna ku gani. Shi ne yanzu aro zai nuna shi wancan ɗan key ɗin. Sai mu je nan gurin. Ba tare da mun taɓa komai ba, da mun ƙara ɗan bidiyon sai mu dinga motsa star ɗin duk inda muke so. Daga nan sai mu bar shi ba sai mun danna komai ba, kawai zai ta sa key a gurin ne. Kun ga ba sai mun danna komai ba, da mun yi gaba da shi mun kai star ɗin inda muke so. Sai mu yi gaba. Ƙara star ɗin inda muke so.
kamar yadda kuke gani ba abin da nake dannawa, kawai da mun yi gaba sai mu je mu sa star inda muke so. Bari mu sa ya ɗan juya ɗan ƙara girma, ya kai gaba da lab ɗin bidiyon zai ƙara wannan ya ƙara juyawa sai ya sa ki a gurin. kun ga ki nawa ya sa kenan? 1 2 3 4 5. to mu ci gaba da sa ki har san da inda muke son shi. shi na ya ƙara juyawa ya mu sa mai ki kuma mu ƙara gaba da shi. bari mu dawo da shi yanda yake, ko bari mu ga shi mun ƙara ki, sai mu dawo da shi yanda yake da mu sa ki a gurin. so wannan yayin da bidiyon ke playing, a duk inda muka sa star tunda mun riga mun sa ki, abin zai dinga juyawa ne da kanshi yanda mu dai muka sa shi yake juya. bari mu sa ya juya, bari ya dawo yanda yake, sai mu kawo shi gurin shi na farko inda yake da, sai mu sa ki shi ma a gurin. Shikenan mun gama da na wannan star. bari mu yi playing bidiyon mu gani. yawwa kamar yadda kuke gani kun ga star na juyawa yana ƙara girma. to kun gani na sa ki ne a gurin yanda inda ya kai gurin zai dinga nuna star a gurin, zai dinga nuna yanda abin yake rotation a gurin. yanzu bari mu ƙara ma na hulan sarki, mu sa mai ki, shi ma bari mu sa mai ki. shi kawai bari mu bar shi ya je ƙasa sama dama hagu, shikenan wannan ya isa. mun kai shi sama ya je ƙasa sama, yanzu bari mu bar shi a dama sannan a hagu, sannan ya dawo gurin shi na da. to bari mu play bidiyon mu gani. kamar yadda kuke gani, kuna gani wa'innan stickers ɗin suna juyawa yadda muka sa ki a gurin su. haka dai wannan shine introduction to KINEMASTER, shine yadda zaka fara editing da KINEMASTER. a hankali zan dinga mana bidiyo na gano wasu sababbin abubuwa yadda zamu dinga amfani da shi. to yanzu kana so kai saving ka danna wannan aron na sama, sannan ka danna export. gashi can a ƙasa aro ya nuna. in bidiyon ka na da tsayi gaskiya abin zai ɗau lokaci, amma in bidiyon ka gajere ne kuna gani wannan baya ɗaukar lokaci sosai. kamar yadda kuke gani yanzu abin ya gama exporting mu. to sai mu je fuskan wayar mu, mu dawo gida kenan, mu je fuskar wayar mu inda mun gama exporting ɗin shi. to bari mu je gida, yawwa sai mu je gida gaba ɗaya, mu je fuskar wayar mu, sai mu je gallery. tunda mun ce yayi export zai nuna mana a fuskar gallery. kun ga aro ya nuna gallery. to in ya shiga gallery sai ka je inda aka sa album, ka je dai album ɗinka inda ba duka bidiyo za ka gani ba, kawai album ɗin za ka gani, folder sannan sai mu je export. na yake export gashi nan. to gashi nan wannan shine muka yi yau na can ƙasa. ina yake? yawwa gashi nan a can ƙasa, sai mu sa shi. bari bidiyon mu yi playing ku gani. kun ga riga ya exporting, kun ga juya, kun ga kamar dai yadda muka yi editing ɗin shi. to gaskiya wannan dai yanda shine ake